beats made this. Khadija Karda Kibar ne, Khadija Karda Kibar yaya, Khadija Karda Kibar yaya. Usman kan kika bar ni ina zan kwana, ga zuciyata na mini kuna. Na yi shirin rasa numfashi na, in kika bar ni a bar kaunata. Ai sai da ke in babu ke ni kayin wauta, Khadija kin wuce yar auta. A zuciya na ta baby na kanwata. Ga mu cikin lambun kauna, kalli fure da salon kauna. Bani zumar so in gana, Khadija kin wuce yar auta. Ana rike matsayin mata, auren ki shine ahin mata. Iya wuya ki zamo mata, baby na kanwata. Khadija kin wuce kanwata, ai kina matsayin mata. Ki sa a ranki fa baby na, kin zamta wa abar kalla. Da ni da ke mu zamo tare, iya wuya ba batun ware. A yau da gobe mu yo aure kanwata. A zuciyata na hanga, sai da ke zanta zuga. Domin ki zan buga gangata kanwata baby na. Domin ki ne ni ka sa hula. Domin ki zo na ga kin kalla. Farin ciki daga kanwata baby na yar auta. Ga mamali da salon kauna, gare ki kin ji fa kanwata. Khadija kin zama yar auta baby na. Ni da Khadija muna tare, ko na sakon ɗaya ban ware. Yau na yi sa'a na more, na yi gamo da bar ƙauna baby.